za ta hana. Wannan dokar muke bukata 'yan majalisa, ku yi mana dokar da za ta hana cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ɗan siyasa, ko malami, ko ta ɗan ƙungiya in ya faɗi magana da ake jin akwai rashin ladabi a kira shi gaban kwamiti a tantance a yi masa hukuncin da ya dace. Amma kun shagala yanzu da yin doka akan sarki. Na ramu da maganar sarki, in ba ku san sarki ku tsige shi mana. Me bukatar mutanen Kano ana wani magana akan sarki? Shi ne bukatan mu? Me zai amfane mu? In kuna son sarkin nan ku bar shi, in ba ku so kawai ku ce yayi laifi ku tsige shi. Amma a ce a zaɓi mutane a shiga rana, a sha wahala a zaɓe ku. Wasu sun mutu saboda ko sun kashe dukiyarsu, wasu sun yi sare-sare, wasu sun yi ƙiyayya. Don ku je majalisa ku yi mana aiki, ana yunwa, ana talauci, ana fatara, ana sata, ana fashi. Kwanan na aka kai hari bici. Kwanan na aka kai hari bagwai, kwanan na aka zagi annabi, amma kuna ta maganar sarki, kun mai da abin dirama, kowa ya san wannan dirama ce. Sarki an naɗa shi, in bai muku ba ku cire shi, amma a ce wani sarki ya yi maganganu na rashin ladabi, wa ya tabbatar, wani malami aka kaiwa. Ku kawo mana maganganun sarkin mu ji, in yayi mu je mu gaya masa kai rashin ladabi ka janye, in baka janye ba ga hukuncin Allah a kanka. Sai an kai majalisa? Ba sarkin ya faɗi maganganun muka yi challenge ɗinsa ba kuma gwamnati ta goyi bayan mu. Ya kawo kundi na iyali. Aka zo aka yi a BUK duk mafi yawan ku sun je. Ni na jagoranci masu kin yadda da abin da aka saka a cikin kundin na wasu abubuwa. Magana shekarun aure, magana ƙarin aure da maganansu. Muka je muka gabatar da fefa, malamai suka yi, sarkin nan yana zaune. Aka yadda cewa ai gyare-gyare akan waɗannan. Malamai su suka san addini, kuma akwai su cike a Kano. Ba in majalisa mai suka sani game da addini za a ci wani kai musu, wai wani yayi magana ta rashin ladabi. Ga wanda ya zagi annabi. In ba ku san sarki kawai ku ce kun cire shi, dama haka ake yi, sai an naɗa wani. Amma ba a zo a mai da Kano da masu ilimi, da masu kuɗi, da 'yan siyasa, kuma ya zama dirama. Ya zama kwangila, ya zama ana ta maganganu. Wannan tsari na sharauta an ba ku so ku ce kun rushe shi mana. Abinda muke gudu muke ga 'yan sarauta, mu ba mu cikin sarauta, ba ma so bu mu gada ba. Amma Shehu Usmanu dan Fodio da ya kafa wannan abu sun kafa shi da bisa abu biyu. Jihadi suka yi suka taimaki musulunci. Suka kafa wannan abun. Ba daɗi bane dan kana cikin sarauta ka ba da goyon baya a ci mutuncin dan uwanka mai sarauta. Yanzu wannan abin da ake yi, wasu sarakunan suna jin daɗi ana cin mutuncin ƴan uwansu sarakuna. Kuma ba ku san gwamnan da zai zo gaba ba. Yanzu wannan gwamnan ya raba masarautu 5, ya tsige sarki. In wani ya zo ya iya cewa shi duk local government ma a yi mata sanda, a yi mata sarki. Mun samu sarakuna nawa kenan? 44. Wani yana iya zuwa ya ce ma kowace unguwa a yi mata sarki. Ba doka ba ce, tunda an ce majalisa ce a yi mata sarki. Shikenan sai kaga sanduna sun yawa. Kamar da wata local government a wata jiha sai kaga mutum an goyo shi a bayan kabu-kabu wai hakimi ne. In ba ku san wannan tsarin ku lalata shi ku soke shi, mu ba abin da ya shafe mu mutanen Kano. Amma muna son komai a yi shi da hankali, a yi shi da hikima, a yi shi yadda mutane za su gane, yadda za su fahimta. A ce wani wai ya kai ƙarar sarki, wai ya faɗi maganganun da suka saba addini da al'ada. Waye wannan mutumin? A ina yake? Me ya faɗa? Ina takaddar? Ina sunansa? Ina malamai? Kuna ku maganganun fa? So da aka ai mana abin da ya dace. Abin da muke so ku yi doka, ana amfani, ana siyasantar da zagin annabi, ana ƙabilantar da shi. Ana mutane mutum baya son ka sai ce ka zagi annabi a ji a kona ka a kashe ka. Wataran kuma ana zagin. In zaɓe ya kusa a ce wani ya zagi annabi, wani da zaƙi ya wuce magana ta wuce. A zo a yi doka, komai girman ɗan siyasa, komai girman malami, komai girman ɗan kasuwa. Lokacin da aka ce wani babban malami ya taɓa faɗan magana ta saba addini a Kano, ba an yi kwamiti ƙarƙashin Isa Waziri ba, aka gayyato malamin, ko ba a yi ba? A fadar sarki, Allah ji kame mataba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Yasa aka gayyato
ya zo ya ce malamai su zauna da shi, ya ce ana wa Allah wasiƙa a jefa a ruwa kuma Allah zai aiko da rafulai. Malamai suka zauna, shi da kansa ya ce to ya gamsu ya janye. Shikenan magana ta mutu, kaga abin bai ci gaba ba. Irin wannan za a yi, mu ma kanmu da muke maganganu akan mumbari, doka ya kamata a yi mana. Mutum ya dinga faɗa abin da zai amfani al'umma, zai fi amfani addini, ya ba da shawara, ya yi addu'a, ya nasiha. Aikin malamai kenan. Ko ana son mu ko ba a son mu, ko ana tare da mu ko ba a tare da mu, aikin mu uku ne. Mu yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya, sannan mu ba da shawara, sannan mu yi nasiha. Shikenan, wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda ya ga dama kai ya ɗauka. In ci da sha da rayuwa a hannun mutum take hana mu, idan aljanna da wuta a hannunka take ka hana mu. A duk mutumin da ba shi da abu biyar, kaka ji tsoronsa. Duk mutumin da mutuwa ba hannunsa take ba, arziki ba a hannunsa yake ba, aljanna ba a hannunsa take ba, wuta ba a hannunsa take ba, makomar ka yaushe zaka mutu ba hannunsa yake ba, baka damu da shi. Ji tsoron Allah kawai. So da haka Allah ka ƙara wa Kano zaman lafiya. Allah ya ƙara wa Kano zaman lafiya. Fitintunu na zahiri da baɗini Allah ka kare mana su.